Sunana Basiru, kuma ni almajiri ne. Ban san yaushe aka haife ni ba, amma ana faɗa min ni ɗan shekara 8 ne ko 9. Akwai irina da yawa. Ina fara rana na kafin asuba. Ina ɗaukan allona don in yi karatu kafin asuba. Idan lokacin sallah ya yi sai in ajiye allona in je in yi sallah. In muka idar sai mu ci gaba da karatu. Ana tashin don mu nemi abinci. Wani lokaci muna aiki ne a bamu, wani lokaci na bara ne a bamu. Allah ya Mafi yawanci karatu muka fi yi. Haka zan ta yi kullum har in kammala karatuna. Domin wato saboda sanin falalar alkur'ani shi yasa iyayen yara suke kawo mana su, har muka ga abin wani lokaci ma idan mun je suna ba mu su mu zo, amma waɗanda ake kawo mana su suka fi yawa, ba wai waɗanda mu muke zuwa ba. Zuwa ake yi a kawo su nan mu karantar da su alkur'ani har tun tsawon zamani har zuwa yanzu da lokaci ya canza. Idan mun karantar da su alkur'ani wasu ma sukan ce kuma mu sa su makarantar zamani. A yanzu haka akwai wanda suke suna FCE, wasu suna jami'a ma ABU, akwai wasu kuma suna yin secondary, wasu suna yin primary. Yanzu haka muna da sunan almajirai. Akwai har aiki sun samu ta hanyar wannan makaranta juyawar zamani din. Muka gama za mu shiga cikin al'umma don mu tafiyar da rayukanmu. Ba san abin da gobara ta haifar min ba, amma an faɗa min na yi kankantan fahimta. Ina son in zama wani wata rana. A yanzu dai wannan ce rayuwata.